rayuwar mu ashe komai ke zama sanadiyya. Ajaji, to kin ga dai yanzu girma fa ya same ki. Daga kawai na aurar da yarinya kwaya ɗaya sai a ce wai na zama wata babba. Babban me? Sadiyan guda nawa take? Haba Hajiya, wanda ya kai matsayin hayya aurar da yarinya, ai ko dole ya yadda cewa girma ya same shi. To fa abin da ya same ki kenan. Wai na ce ina ma yarinyar take ne? Wa Sadiya? Eh. A Sadiya tana ɗakin ta ina gama na. To da Allah yi min kiranta. Sadiya! Sadiya! Na'am. Na ji ta ba, ina san tana ɗakin ta. Ganin mami. A'a ni ba ni na kira ki ba. Abban ki ne ya kira ki gashi nan. Gana ba. Gaskiya ne ni ne na ce ai kiranki. To kin ga dai ga al'amarin biki ya taho ko ba haka ba? To kuma ban san irin abubuwan da kika shirya ba. Ita fa damuwar ta alaji. Ita yanzu babba damuwar ta tara kawayenta magana event suke yi. Su a can za su je su yi shagalin su. Shine duk damuwar ta. To ai ko an haka ne tana da gaskiya. Kin san ko dole mai kokari mu samu wata event center mai kyau da za su yi cikakken biki su wataya da ita da kawayenta. Shi kun yi waɗansu maganganu da shi ne? A'a, zai zo dai. Zai zo? A to ai shi kenan, Allah ya kawo shi lafiya. To shi kenan abu. Gashi nan ma ya kira. Ya zo. Har ma ya zo ɗin kenan? To ai shi kenan. To sai ki ɗauka ai, je ki. Wanda ya same shi. Ni na san ba za ta iya ɗauka a gaban ki ba. To na komo kanki Hajiya. Abin da nake so yanzu ki so nake yi ke da kanki. Ke ce nake so ki fara masa albishir. Na me kuma? Albishir mana. Ai so nake ki je ke da kanki ki gaya masa cewa wannan ɗaya taho motar. Wannan ɗaya taho motar na bashi ita. Banda yadda aka bashi kuma mu bashi kyautar mota alaji? Hajiya, ai shi ma yanzu ya zama ɗanmu. Duk abin da za mu yi wa ɗanmu shi ma ba dole mu yi masa ba. Ko ba haka ba? To kin ga da ruwan ciki yake jin na rijiya. Ya kamata ba ɓata lokaci wannan albishir ya same shi da wuri ko ba haka ba? Gaskiya ne. Aiko zai ji daɗi. Wallahi wannan lalle angon shi ɗan gata ne wallahi. Ga mota, ga amarya. Barkansa wallahi. To gaskiya ki tashi ki hanzarta ki je. Ba damuwa. Ni yanzu zan je gidan Hajiya Sidiya. Dama za mu tattauna da ita. In na tafi sai in same shi a ƙasa sai mu yi magana da shi in gaya masa. Insha Allah. To ki hanzarta ki je. Yanzu kuwa? Ai na so in je same ta ne mu tsara abin da zai je dawo. To shi kenan. Saura kuma ki karɓi ki karɓi goron albishir. A to ai na sani. Kana ji baby? Da mun gama magana wajen event ɗin da za a kama ni da ƙawayena. To shi ne ce bari in gaya maka. A'a tsaya. Event kuma Allah ya nuna mana wannan ranar da ya kamata mu zauna mu gode masa mu nuna farin cikin mu kike magana a dan Allah a bari dan Allah a bari wannan magana. Karbi maganar event sana. A'a. Shamsuddin. Hajjaju ina kwana? Na gajiya. Tashi lafiya? Lafiya lau. Mun same ku lafiya? Sannu ko? Alhamdulillah ya jari. Yawwa. Dama kuwa ina son ganin ka Shamsu. Alhamdulillah. Alhaji ya ce in gaya maka magana ku kai da Sadiya. Tunda an riga lokaci ake jira ya maka alƙawarin cewa in ka zo in maka albishi da ce ya baka kyautar mota kuma. Hajjaju. Mota kuma? Mana. Ai mata da aka bani tafi mota. Ni wallahi iya mata da kuka bani na gode. An mutunta ni an ɗauke ni ɗa. Iya mata na gode. Ki bar maganar mota Hajjaju. Bar maganar mota. Haka ne Shamsu. Amma ai Hausa suka ce yaba kyauta tukuici kuma shi Alhaji yanzu da kai da Sadiya duk ɗaya ne a wajensa. Kuma dan ya maka wannan kyauta ai ba laifi bane ba. To Hajjaju ai na gode dai amma tunda na ji kishin ta dan fara kyankyasa min na sai kalar motar ma. Kalar motar da za a bani na sai irin ta kin ganta na zo miki da ita. To shikenan
na gode. To amma Shamsu, tunda ka riga ka sayi irin wacce ya baka, in kana buƙatar wacce ta fita, na san Alhaji bai da matsala zai iya canja ma ita. Ai Hajiya, a bar dai maganar motar nan. Matar da aka bani na gode, matar nake so kuma na gode. Shikenan mun gode mu ma. Allah saka da alheri. To a da lafiya Hajiya, a da lafiya. A lafiya. Wani tambaye ka baby, kai wani irin mutum ne? Na maka magana event ka ce ba za a event ba. Sannan duk auren saurayi da budurwa za a yi a zamanin nan dole sai an yi event. Gashi babana baka kyautar mota ka ce ba ka so ba karba ba. Ai wannan bai yi ba. Kin kasa fahimta ta har yanzu. Ki gane ni mutum ne mai tsari. Ban dogara da abun wani ba. Ba na son in dinga nuna ni mai hangen abun wani ne. A'a, iya matsayin da Allah ya ajiye ni iya shi nake rayuwa. Ya kamata ke ma ki fahimce ni, ke nake so ba abin gidanku ba. Ni dai ba zan fahimta ba. Daga rayuwar mu ashe komai ke zama sanariya.